Na baby. Wani ne sai nake yawan ganin ka unguwan nan ne. Kullum na can zan ma tambayar da mantawa ne. Wannan ai anguwan mu ce. A nan muke zama, muke koyi. Kin gama wannan gidan. A nan ake kiwon kajin babana. Da wannan gidan. Duk kajin babana ake kiwo a wallahi kwanan nan nake so mu ce kai ki dan da su ta Allah wallahi Allah yake neman ka ku za mu tafi gona ka zo ka da a nan waje ban gane na an ba baba yaushe tun da ke neman ka zaran ya ɓace iya na za ku tafi gona ce ka zo ya zane ka to baby za mu je gona sai mun dawo Baby ban gane gona ba kuma. Allah ya sa ya zamu God have mercy upon us. to ai ku da mata sai da kaya banza 5 naira nake ba mu baby na amma yanzu